a ce ana musabaka na alkur'ani dan jihar su ko yar jihar su ko local government ɗinsu su suka zo na ɗaya, shi gwanda tim ɗinsu na ƙwallo ta ci ya fi mishi akan nasarar 'yan garinsu akan alkur'ani. Haka ne ko ba haka ba? Duk 'yan ƙwallon da suke ƙasashen duniya ya rike sunayensu amma bai san makaranta alkur'anin garinsu ba, saboda ba sabgarsa ba ne kuma ba ta dame shi ba. Wa in yarau sabilar rushdi la yattakiduhu sabila, in yaga hanyar shiriya baya rikanta a matsayin hanya. Wa in yarau sabilal gayyi, amma in yaga hanyar halaka yattakiduhu sabila, to sai ya rike ta hanya. Shi yasa na ɗaya daga cikin abinda zaka nace wajen roƙon Allah shine ya nuna maka gaskiya a gaskiya ya baka ikon bi. Wannan addu'a da ake cewa Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arinal batila batilan warzuqna ijtinaba, ba karamar addu'a bace. Allah ya nuna ma gaskiya a gaskiya.